Barkanku da zuwa Matasa News Hausa TV tashar labarai. Muna roƙonku da idan yau ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, dan Allah daure danna mana alamar like, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin labarai. Mun gode. Labari da dumi shi, alameen gfresh ya saki wani bidiyo a page din shi na TikTok inda yake cewa shi fa lallai ilalla al'umma su sani shi fa bai saki matar shi Sadiya Haruna ba. Akwai igiyoyin aure rada guda 3 tsakanin shi da ita. Sannan kuma ya kara da cewa duk wanda ke magana da Sadiya Haruna a halin yanzu to ya tabbata da matar aure fa yake yi. Alameen gfresh din ya tabbatar ma jama'a da cewa kotu ta turo mashi da sammaci a yayin da za a san na shari'a a ranar 25 ga wannan wata na September. Masu sauraro da kallo kar in ci hakuri surutu, bari ku ji abin da alameen gfresh in yake faɗa da bakinsa. Wai a daidai ina ne ƙarya za ta iya hawa kan gaskiya mai faru? Me isa mutum baya jin kunyar ƙarya? Mutum ya dai ji tsoron Allah kuma ya dinga jin kunyar ƙarya. Yawwa saboda ramin ƙarya dole shi ƙurarre ne. Yawwa na ga wasu screen recording na ta yawo ana ta hayya soki wurutsu. Wai ni na saki matata. Ni ina ko a mafarki wallahi ban taba ba, wallahi ko a mafarki ban taba ba, wallahi ban taba ba. Saboda haka in mutum kuma yana musu, can naji an ce, can naji screen recording yana yawo wai na suke maza, nan kuma gashi an kawo min takardar sammaci cewar ana neman, to duk ma wani mai mutum yake nema ma ya je kotu ranar on 25 of this month, you know, on Monday kenan, this coming Monday. Yawwa mutum ya je kotu, yawwa ya gani a baje ta a faranti a gabansa mai faru. So kowa da yake, ko gaisawa kake da matata a yanzu kasancewar da matar aure kake gaisawa, ko hira kake kasancewar hirar da kake da matar aure kake yi fakat. Yawwa I don't really have much to say. Kano State Material gfresh alameen ne ke magana, mijin Sadiya Haruna mai faru. Yanzu ni ba ango bane ba, miji ne ma mai faru. Saboda haka mu kasance da ku a kotu. Yawwa sannan ga shi nan ma kuna gani, ga sammacin nan ma kuna gani, wannan ma ya identifying everything, you know, it's this coming Monday. Saboda haka in kunne ya ji jiki ya tsira fakat mai faru. Mu haɗe da ku ranar da igiya aure na, to ma haɗe da ku a kotun filin hoki on 25, you know, at nan Hausawa Zoo Road. Yawwa on 25, which is on Monday kenan mai faru. Ayyo. To masu sauraro da kallo, kun dai ji abin da alameen gfresh in ya faɗa da bakinsa. Sannan duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Dan Allah idan yau ne farkon zuwan ka a wannan YouTube channel lamin mai albarka, ina roƙon ku da ku daure. Dan Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi sharing ga yan uwa domin su gani san abin da ake ciki, sannan ku danna alamar like akan wannan bidiyo. Mun gode.